barin da gaya muku wani abin da za ku ji mamaki. Wani bawan Allah ya zo ba lafiya, an kwantar da shi, aka ce duka ƙodojinsa sun samu matsala, ko a canja masa ƙoda, a bashi ƙoda guda ɗaya ko ya mutu. Ya ce aje a nemo 'ya'yansa mana. Kai tsaye ya ce aje a kira 'ya'yansa, shi da yana da 'ya'ya, shi da yake da arziki. Sai aka je a kira babban yaya, sai ya ce a zan yi shawara gaskiya. Aka kira na biyunsa, sai ce a bari dai sai yayana ya yi magana tuga mu gani. Aka kira na uku, shi ma sai ce kai gaskiya ba zan iya ba. Aka kira wallahi malam, aka jero yaran nan malam duka suka ƙi su ba da ƙodar nan, suka ce ba za su iya cire ƙodar su ba ubansu ba. Aka ce zai mutu ba, sun lalace nasa, a bashi guda ɗaya zai iya rayuwa, kai kuma za ka iya rayuwa da guda ɗaya. Suka ce ba za su bayar ba, sai wani yaro guda ɗaya a cikinsu ya ce me ake nema ne, ana ɓata lokaci. Aka ce ƙoda, ya ce a zo a kwantar da ni a cire ta. Ya ce wallahi tallahi idan biyun za a cire, ya gaya likita in biyun za ku cire ni in mutu ku sa uba na ya rayu. To kaga waɗanda suke haihuwa su toshe, su ce na haifi biyu sun isa, na haifi uku sun isa, na haifi hudu sun isa. Wataƙila duk mutanen banza ka tara baka sani wallahi. Yanzu wannan malam karami ne a cikin su, karamin ne. Ka san yanzu zamani ne na ba a sa haihuwa ai, ko ba ka bane? Toshe mata yake a ce a sun isa. Wani ma guda ɗaya ya haifa, guda ɗaya tal, ga dukiya Allah ya zuba masa, ya ce mata su kafa ki ƙara, wallahi ka ki ƙara, ya isa haka. Na ce wa matar ki je ki gaya mai ya je asibiti a fiɗiye shi tunda ba ya son ƙara haihuwa, ya je a fiɗiye shi kamar da ake fiɗiye ɗan taure. Shikenan ku ci gaba da rayuwa haka. Karki yadda ya toshe ki. Malam na san mutumin da ya mutu, ciwo ya kama shi a asibiti, baya iya tashi ya je ban ɗaki, dole ya kashi akan gadon asibiti, ya tsula fitsari akan gadon asibiti, ba zai iya daga hannunsa yi wa kansa tsarki ba. Wallahi malam 'ya'yansa gabaki ɗaya duk suka zo suna kyamar shi. Wa zai masa wannan hidimar? Kowa sai ya ja baya, baba yayi kashi, da Allah aje a kula da shi, baba yayi kashi, baba yayi kaza. Sai wani yaro a cikin yaran shine dan iska a gidan, shi wannan shine kangararre, shine mutumin banza a gidan. Shi kuma shi yake zuwa ya shiga cikin mayafin, ya sa kansa haka, ya daga, ya sa kansa, ya ji warin kashin, ya sa tishu, ya kwashe, ya zuba a leda, ya ɗebo ruwa, ya fidda kansa, ya sa hannu ya wanke masa al'aurarsa, ya mirgine shi, ya goge katifar ta leda ce ta asibiti, ya sake mai shimfiɗa, ya zo ya zauna. Da uban zagin sa yake, yana tsine masa albarka, yana kai dai mutumin kaza ne, lokacin yana lafiya. Sai dawo yana ce Allah maka albarka, Allah maka albarka. Yace ka share min hawaye, Allah ma albarka. Wallahi malam haka aka yi. Malam ka ga wani ikon Allah. Amma na kirkin kuma da ake ganin na kirkin ne, duk sun gudu.